nana Fatima matar Sayyidi Ali. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. Ya tsokar jikin ma'aiki waye kamar ki ne, waye ke da salsala da ya kai asalin ki ne, waye mai uba irin naki ganin sanaki ne, kece na Fatima ba a yi diya kamar ki ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. To kin yi sakin gure isan so tun babu lokaci. Yace razuka diyar me gabai mayalwaci. Kowa ya ci arziki to daga naki ne ya ci. Ya zara hutun da na so ke ba zan wahalta ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. In ba ke ba Fatima wa ke yi ya sake yi, in ba ke ba nanawa za a biɗa da rayayi, in ba ke ba wa yake ko da siya da tausayi, lallai wanda dai yake kinki ba zai rabauta ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. Ya faɗi makin kama da annabu fili da badini. Ke ce mama bayyana ta yi wallahi tintini. Ya zara a ciki yayin ki sadari. Ya ƙarshen batu halitta ba za ta san ki ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. Ke ce Arifa sanin kyashe wajibinmu ne, ke ce Atika ashe ce dan ma isarki ne, ke ce Wasila ashe madadinki ne, ni ban san abin da zan ce ba kan isarki ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. To daga ke an kure gaba daya wallahi sai da. Ke ce sajida ina ya tazar da abada. Ruhinta da kai gaba daya gaishe kira shida. Ke ce arzikin da Allah bai yi kamar shi ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. Iya siffar kadai ta ka siffofin mai naki ne, domin ke siffarsa ne sunayenki nasa ne, zatiyar uban mu'azzam zatin batuli ne, umar shurafa ba za a yi aya naki ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. Na gaishe ki ya uwar shehu Tijani Sayyidi. Sanki da gaskiya yana cire dukan taraddadi. Daga tamar dukan halittu tsokar Muhammadi. Daga dan shari'u baba zai bar ya banki ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. Kai si bi ba ni tamburan ka sai ta mai yalwata, wake batuli nisa mai sa shakata, ya zara mu ga mu mun zo koma ki yalwata, ludubi Fatima ki ɗauke tsoro da fargaba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. To kandirin ubangidan Umar wallakin ki ne. Imanin Abubakar hasken zuciyar ki ne. Usman arzikin da ya samu zara naki ne. Sayyidina Aliyu bai taba mata kamar ki ba. Ya nana Fatima matar Sayyidi Ali. To Allah
Zarauna da shi kuncin rayuwar ga tamu Batula kawar da shi in kin ce a baki Allah ba zai ki baki ba Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. Kwarai sunan zahirinta sunayen balininta ne, tasowar tana yi shaharar manyan takarta ne. Ya Ummul Husaini yarda da mu ma da hanki ne, nisibi da ni da Rabi'u ɗagun sharibu ba. Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. Dokin gajiyar da duka lita sani ki kashi ba su baye adan suke sirrin alisu ba na rike san ki faduwa na girmewa mai babba mu ita ce gwanar mu ba za mu ki yan gidanta ba Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. Ai ba me saduwa da annabu sai ya yi rubo da ke, sai ya yi hidima ya tube rawani ya gaida ke. Siddiqa Sharifiya kin wuce yi gaba da ke, Fatima dan Khadija ban ko ban tambaye ki ba. Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. to sibi ma dihinki ne ya kare cikin ki ne ya kare da rayuwarsa gaba dai cikin ki ne ki mai da bai da ke sarkin sha'iran ki ne Fatima ba shi taimako dan girman mu je ta ba Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. Ya Sayyidina Aliyu nawa kyawar gidanka ne, kule zuciya ka wanke dattin cikinta ne. Ban sirrin ganin hakikar asalin sufarka ne, kai mana da fayi da kai ba domin isar mu ba. Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. to hange ya dishe abin hangen ya dishe harshe na di mauta Fatima gani gaban ki durkushe sirrin san ki Fatima dan Allah ki min daishe dan mayar wa dan ki saba zan kara babu Ya zan Lala kara babu Fatima matar Sayyidi Ali. Ya kololuwar isa da mukami matabbaci, Fatima arzikin kina ce na so na karaci. Safagen ya banki Fatima yin zan madambaci, dan barhama wanda bai so wani banda da hawa. Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. ya zara saboda tsaramin kamfa mai farin shiga banda bai da kwarjini ta digin da zan shiga dan Ahmad Aliyu wato mai koriyar shiga dan malama razumi alfarmar sharibu uba Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. Ummi dan Ilyasu goburi mai kaunar jinin kire, dan nanai habin batin jani hadimin kire, dan fuskar ta mamushi da jazuli diyan kire, dan abban fadila ban ko ban tambaye ki ba. Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. to sai kuma Ali ta kaki masu dafai da ke dan rigar tsarin ki sa masu dan sun hado da ke Samad a yagi Abdulrahman yana da ke ba zai sha wuya ba dan bai saka ciya san ki ba Ya Lala Fatima matar Sayyidi Ali. to mai neman ya san mawakin baban fituhi ne baba ne gaba ya shan kuma baba gaba ne baba ne gurin baki ja ne hadimin sa ne hoto don muradi ɗa ne a gurin shari'u